nye charge timboyi. What? Tara! Nonsense. Ai ni namiji tamfar tsinkan sakace na dauke shi. Ke Zara ya ishe ki. Ke kuma wace ce a kayan miya, a tarugu ko albasa? Ni da dawa ce. Idan a kuma zamani kuma ni magi ce. Kana gane? Ashe ba da hankali. Ka sa hannu kamar libina a nan gidan? Libina ba! Kai! Subuhun fudus rabil mala'ikatu wa ruhu. Duk wannan yana daga cikin sakamakon shawaran da kika. In shi kin umma haka za mu ci gaba da zuba ido ana mana irin wannan cin kashin kajin a cikin gidanmu. Sha. Burin ki ya cika. Kin bari an kori mahaifiyata. Aure. Tsakaniya da ke aure. Bam. Kai. Me zan gani haka? Daga ni. Umar wato zaka ci amanar mahaifinka kenan? Kabiru. Anya Lubuna al'amarinki babu ganganci a ciki. Zan iya shanye duk wani abin da yake tsakanina da ke, amma ban da iyayena. Kuma kada ki sake danganta ni a matsayin kishiyarki a wajen mahaifina. Maganganun ki fa ba tarbiyya, babu addini, ba mutunci a ciki. Ta yarinya. Baki isa ki kashe min aure. Ai ke ba gidan ubanki bane saboda haka dole sai kin bari. Duk kuwa gidan mijina ne, ubanki shine miji. Ke kuma menene ya dawo da ke cikin gidanmu? Gidanku kuma? Kwarai gidanmu. Menene dagantakan ki tsakanin ki da ni? Saboda Alhaji yana aure na, kin ga ko dangantaka ta kama ni a cikin gidan. Kina nufin kin aure Alhaji? Daman zaki iya cin amana ta. Lallai ko yau za a yi yage a cikin gidan nan. Lubna, ki gaggauta barin gidan nan tun da sauran mutuncin ki. In ba haka ba wallahi za mu fitar da ki a walakance. Kuma yayin magana ne, kuskure ya sau ɗaya yake yi. In aka yi na biyu ya zama ganganci, na uku ya zama abu. Shiryawa ba da umarni Rabi'u Ibrahim HRB. Iya ta kuma in ba haka ba za ta bare. Ta rike ba ta bare ba don ubanta. Ko an gaya maka ina tsoron ta bare ne. Banza yar matsiyata. Kai talaka. Wallahi idan babu talaka mai arziki ba zai ji gardin arzikinsa ba. Kuma idan babu talaka basaraki ba zai fahimci darajar masarautarsa ba. Haka kuma idan babu talaka ba za a gane bambancin mai kuɗi da mara kuɗi ba. Ni a tunanina idan ka mallaki dukiya ka ga mallakan komai a duniya. Ka daina yi min kallon sakariya. Wallahi kar nake kallon ka. Kuma zan iya yin komai don na kare darajar aure. Ina kai kana dan talaka za ka faɗa da mai kuɗi. Ba zan kira kuma ciya amana ba saboda kuma aurata ne. Amma kai zan kira ka munafiki. Mazambaci. Azalimi. Gaskiya masu kuɗi ba su da imani. Talatu, inda dukiya ce kafin ki zo duniya tuni waɗansu sun riga sun samu. Motoci nawa kika siya, filaye nawa kika siya, gidaje nawa kika siya, waɗansu tuni jiragen sama suke yawo a sama sun mallaka, wasu ma kamfanin jiragen sama ne da su. Dukiya rufin asiri ce,
kuma tana kawo kwanciyar hankali, amma ke da sannu zaki samu sakamakon yadda kike aikata wa mutane. talauci bai ba ne kawai, talauci bai ba. Idan ka ce za ka sa tausayi a cikin zuciyarka ba zan iya aiki da kai ba. tashi gaskiya kamfe shiryawa ba da umarni Rabiu Ibrahim. A sophisticated, precious, beautiful album, Holy Guano. Gama Mumputu. Gama Mumputu. Gama Mumputu. Dunia ta yi daɗi. Wayo Allah, wayo duniya ta yi ganda. Wayo Allah, wayo duniya ta yi daɗi. Wayo Allah, wayo duniya ta yi daɗi. Bakan gizi. Ja mu je mu maza zo mu je gaya musu gashi mun dawo. Zance baya karewa gaya musu gashi mun dawo. Wasa babu fasawa gaya musu gashi mun dawo. Kuma waka babu sauyawa gaya musu gashi mun dawo. Hanye babu wayewa gaya musu gashi mun dawo. Ƙarya babu dacewa gaya musu gashi mun dawo. Mai gulma ba zai kamala ba gaya musu gashi mun dawo. Dan na ce gyara kayanka ai ban ce mu raba ba kayanka ne. Mai son ka. Wani ya wani sadiye. Mai wasan kasa ya kamata ka bar wasa ka tafi mu je. Sai yawon duniya ilimi ne yawon duniya. Mai ilimi na duniya shi ke ganewa ka fito mu je. Zance ka ga to ashe daga Allah ne in ya baka baiwa yi wake ka ga to ashe ba illa ne ba a bincika ne. Amma wada. Yanga a yau na ban tsore. Ya Allah duniyan ga a yau na ban tsore. Lallai ya taɓa ganguna horo bai karewa. Wayo Allah wayo ni duniya ba ta dorewa. Wajen alhairi idan ka yi shi ba ka rasa riba. Ka manta abin alhairi a zuci ko baka nuna ba. Ka yawaita salatin manzo Rasulu ba ka ga ubu ba. Lallai to in kai haka lamuran ka ba za ka ji kunya ba. Best of the best. Kwano. Allahu wahidul qahhar mai taimakon maraya ne. Allahu wahidul qahhar mai taimakon maraya ne. Ya sarki Allahu haliki mai yaya lalura ne. Na taho gare ka ilahu ko nake ka kare ni. Rayuwa in zauna gida galau rayuwa a bar tsoro. Rayuwa in zauna gida galau rayuwa a bar tsoro. This album was directed by the highly intelligent, acceptable director Abubakar Ibrahim Farah Bodiba. Oya, Rush and grab your copy.